danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Malam lafiya? What? To wannan wani sabon iskanci na ka lullaba fuska kamar mace? Kamar ya, yanzu ba dole in sa liƙab ba. An yanka fa ta tashi. Me faru? Kai ba ka da labarin ko ina an baza mutane gari neman mu suke. Kes din nan. Kana nufin yanzu an yanka ta tashi? Wallahi ya tashi kai. Kau! Wanda ake gaya ma kenan dama neman ka nake Allah ya haɗa mu. To yanzu a haka wa zai ganka ya ce mace ce kai? Kuma a haka waye zai ganne ya ce ni ne? Kuma fa ka ce wani abu a hakan ba. Yanzu neman ma ake wanted. In go wannan ka sa alaji kawai mu wadda kamar mu bar gari kawai. Yanzu kana nufin sai in sa wannan? Ba zama lafiya ai yafi zama dan sarki kawai mu samu gudu. In aka kama ka an kama ni. Ko ba haka ba mun bi muka yi abun nan. Dan haka kawai mu sata. Inda nake gaya ma shi. Ta ina kake ganin zamu bi? Ai mu bi ta nan kawai mu sata. In muka bi ta nan akwai matsala mu bi ta nan. Ko? Eh mana kawai mu bi ta nan. Oho wanda ba mu ta bayan gida kawai mu sulale. Kai zo ku zo. Da mun fuskar kama. Ba su bane wanda muke nema. Oga. Amma kuma ai kaman mata. Baka san yanzu zamani ya canza ba. Da gemin shi ina ji su ne fa wanda muke nema. Oga gemu wanda muke nema ne su ne ai. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.